zaka kana ganin talauci dai kashe mu a garin nan. Rayuwan kenan ai. Kai a wannan ba karamin dan yarbawa bane. Shine barawon kajin nan fa. A'a abokin mu to ai kudi mana. Malam ji mana. Zo mana. Ne kuna kiran mu. Kai ba karamin dan yarbawa. Kai ba karamin dan yarbawa bane. Mu ba shi bane mu ba. Haba aboki na kai hadda wata waya ma. Mu ka sake mu ba mu san ku ba. Ina ka da ni. Daga yin kuɗi mu ba mu san ku ba kuna wani warin rike mu ya wari ma kuna yi ma mu ne muna wari ba kuna je ka je kenan mutum wannan bawan Allah satan kaji ba na karyawa dan uwarsa sau nawa muna karɓo shi a guri yan sanda amma dan shegiya wai mu sau nawa muna karɓo shi a guri yan sanda rayuwa ne mu ma da mu duniyan ga ta nan ta isha kowa da riga da wando in ma ya ce ma bare kula mu ba shi kenan ba matsiyacin banza matsiyacin wofi an ce maka ana nuna mana ne amma annan butalci ne wallahi rayuwa ne fa kowa da ta mai ta isha kowa riga da wando ya ci gaba duniyan nan kuma mutane irin sa miliyan ba mu gani ba ne assalamu alaikum Allah ma nan da Allah mu samu mu da zun fa ba mu gane ku bane ka gane mana ka gane har ka dame mu da Allah ya gudi wallahi wayan mu ne ta fadi ku zo mu je ku taya mu duba wai shi fadi wai shi fadi Allah malam wari yani ana dole ne don Allah ku ya ku ka san mu ne don Allah mun gane ka san mu ne kana kiran ka da wani ruwa kai ka je dan ƙaryar turanci wai ruwa mun gane ku da Allah ku ya ku don Allah yani ware aka ce ka ware dan Allah ku ya kuri na ne da ku je dan Allah ku do ku je dan Allah ku do ku raka mu dan malam ya ne dan Allah ku do ku raka mu ka daina bin mu dan mana Allah dan malam ya ka san mu ne a wannan fa ya mai gajanci ba kai linda kai dan Allah mu ka inda ku sai ku taya mu duba ga da mu yayi wai Allah sai je dan ƙaryan turanci da ka tsaya da mu ci ubanka dan iska kawai za ka nuna mana turanci